in har musulunci ya yadda mu yi mu'amala kusan guda 10 da waɗanda ba musulmi ba a babin mu'amala ba a babin aƙida ba, ban ga dalilin da zai sa dan wani musulmi kuna da saɓani da shi akan fahimta ko yana wata ƙungiya kana wata ƙungiya ko yana wata ɗariƙa kana wata ɗariƙa ka ce wai ba za ku gaisa ba. Kirista ne wanda ya ce Allah uku ne, amma Allah ta'ala ya ce wa ta'amukum hillu lahum wa ta'amukum hillu lahunna, ku ci abincinsu su ci abincinku, kuma Allah ce na yadda ku auri ƴaƴansu. Ba Allah suka wa laifin ba, ai Allah suka wa laifin ba mu suka wa ba, laifin Allah da suka wa Allah ne, amma Allah da suka wa laifin na shirka Allah ya ce ya halatta mana mu auri ƴaƴansu a haka suna mushrika, mu auri ƴaƴansu su. Kun gani a cikin suratul ma'ida. Sannan an halatta maka ka je ka duba shi in ba shi da lafiya, idan yana cikin bakin ciki na wani abu da ya shafe shi a duniyance, ka je ka taya shi bakin ciki ko ka lallashe shi. Idan yana cikin farin ciki ka je ka taya shi farin ciki. Misali wurin aikin ku ɗaya ko jam'iyyar ku ɗaya ko wajen sana'a ku ɗaya, sai ya samu promotion, sai ka je ka taya shi murna, ko matarsa ta haihu ko ya aure ko ya gida ko ya samu wani ci gaba. Duk an yadda a musulunci ka je ka yi mu'amala da shi a wannan ba, ko ba yi da lafiya ka je ka duba, ko yana jin yunwa ka ba shi abinci, ko yana jin kishirwa ka ba shi ruwa. Kai yadda za ka auro kirista ma, da yadda za ka zauna da ita, da yadda za a yi auren, da hukuncin takaba, da idda, da duka abin da har makabartar da za a binne ta in ta rasu da ɗanka a ciki, duk malamai sun bayyana a cikin littattafansu na fiqh. To har wannan babi ne na mu'amala tsakaninmu da wanda shi bai ma shigo addinin musuluncin ba, bai ma yadda da Qur'ani ba, bai ma yadda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma Allah ya faɗi yadda za a yi mu'amala da shi. Ban ga dalilin da zai sa dan muna da sabani a cewa shikenan sai mu yanke wa juna kwata-kwata ba. Sai mu yi abin da za mu iya, wanda muke ko mu ci gaba da tattaunawa. Ba ana nufin in yadda da abin da kake kai na kuskuren fahimta a fahimta ta ba, ko kai a'a, wannan babi ne na ilimi, babi ne na hujjoji da dalili. Ba zan ci gaba da kawo maka hujja da dalili, don wasu suna ɗaukan cewa in an ce a zauna lafiya tsakanin musulmi da musulmi, wai a daina tattauna matsala ta ilimi wacce take da saɓani. A'a, a fahimci yadda za a tattauna matsala ta saɓani ba tare da rigima ko zubar da jini ko tashin hankali ko ƙiyayya ko kai hari ko ɓata abin nan ba. Wannan babi ne na ilimi. Tuntuni magabata suna tattauna ilimi, suna rubutu, suna raddi wa abin da ba su gamsu ba, suna ba da hujja, suna ba da dalili. Amma ba za ka ga an kai wa juna hari ko an yi kashe-kashe ko kone-kone ko sharri ko kage ko ɓata suna ko irin wannan, ko rashin ladabi a cikin magana, ko rashin girmamawa a cikin tattaunawa, ko rashin ɗabi'a ko rashin tarbiyya ko rashin girmamawa, da za ka ga wasu ɗaliban ilimi in suna tattaunawa da wanda suka yi saɓani da shi, sai ka ga zagi, sai ka ga kage, sai ka ga cin mutunci, sai ka ga rashin muru'a da rashin mutunci a cikin kalmomin da ake amfani da su. Duk wannan bai halatta ba. Dan kuna da saɓani da mutum, ka ba shi hujjojinka da dalilinka cikin hikima. In ya gamsu ya bi, in bai gamsu ba shikenan ya je ya bi nasa dalilin. Ranar alkiyama kowa zai ɗauki abin da ya sani ko ya faɗa ko yake da hujja akai ko yake da dalili. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.